zan faɗa maka dokokin da duk yadda za a yi kar ka saki ka karya su a mu'amalarka tsakaninka da mace. Kafin ka ce kana santa, kafin soyayya ta yi ƙarfi a cikin zuciyarka, kafin ma ka fara tunanin cewa ka fahimce ta 100%, akwai dokokin da idan ka karya su, girmamawa da take tsakaninka da ita za ta ƙare daga ranar. Idan tana jin son ka a zuciyarta, shi ma zai zo ƙarshe a ƙanƙanin lokacin da kai kanka baka taɓa tsammani ba. Yawancin maza suna karya dokokin nan ba tare da sun sani ba, amma daga yau ba za ka kasance cikin wannan mazan ba. Barka da zuwa wannan shafin inda nake koyawa maza hanyoyin da za su shawo kan soyayyarsu ko kuma matsalar da suke samu a soyayya tare da ƙarfafa musu gwiwa a soyayyarsu, bugu da ƙari da kusakuransu wanda ya kamata a ce sun gyara domin su gina soyayyarsu da dai sauransu. Maudu'in yau zai taimake ka wurin ceto ka daga karayar zuciya wato heartbreak da kuma rudani a cikin soyayya. Dokokin da duk yadda za ka yi kar ka sake faka karya su a mu'amalarka tare da mace. Wannan dokokin masu sauƙi ne amma suna da matuƙar ƙarfi da tasiri. Idan kuma ka zaɓi ka yi buris da su to tabbas za ka sha wahala. Idan kuma ka yi amfani da su za ka zama kai ne nan musamman a cikin dukkan mazan da ta yi soyayya da su. Bari mu fara. Doka ta ɗaya, ko da wasa kar ka sake ka ci gaba da bibiyar macen da ta wulakanta ka a daidai lokacin da ka fara ganin canji a soyayyar ku. Misali shine basarwa, ta basar da kai idan ka kira ta ko kuma idan ka tura mata sako sai ta ga dama tukunna za ta ma reply, bayan kuma tana online tana ganin wannan sakon. Cikin sauƙaƙƙen harshe babu karsashi a cikin mu'amalar ku. Kar ka takura da bibiyar ta saboda mata sun ƙware wurin gwada maza. Mace za ta iya gwada ka daga kana daraja kanka ko kuma baka daraja kanka. Bayan duka wannan gwajin idan ka nuna mata kai fa a matsa kake to daga lokacin raini zai shiga tsakaninku. Su fa mazan kwarai janye jikinsu suke da zarar sun ga raini ya shigo tsakaninsu da mace, ba wai su yi ta kokarin cusa kansu ba. Doka ta biyu, kai kai kokarin sai ka saka ta fahimce ka. Saboda mata fa sun fi son namiji na tsatse da kuma irin namijin da yake da ra'ayin karan kansa. Idan ka kasance mai kokarin saka ta dole sai ta fahimce ka, ko kuma daga wani abu ya dan hada ku sai ka fara bata haƙuri, ko kuma ka ta faɗa tashin sai ta aminta da kai. Daga lokacin ka riga ka rasa ƙwarin gwiwarka, warjininka da Allah ya baka a matsayinka na ɗa namiji. Ka zama namiji mai magana ɗaya tare da ƙwarin gwiwa, komai zai tafiyar da kansa ta hanyar da ta dace. Doka ta uku, kar kai kokarin sai ka daidaita komai a soyayyar ku ko kuma sai ka gyara komai a soyayyar ku. A daidai lokacin da kaga sauyi a tattare da ita, kar kai gaggawan nemo maslaha ko kuma bakin zaren. A mafiya yawan lokuta mace tana so ne ka saurare ta a lokacin da ta shiga wani matsala, ba wai ka danga kokarin kawo mata mafita ba. A lokacin da ka kasance tare da ita cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ita hakan yafi mata komai akan komai. Doka ta hudu, kar ka sake ka mallaka mata mukullin komai a hannunta. Misali shine kar ka sake ka bari ita ce za ta zaɓi lokacin da za ta yi maka magana ko kuma lokacin da za ku haɗu, lokacin da za ta ɗauke maka ƙafa, ma'ana lokacin da za ta janye jikinta daga gare ka ko kuma lokacin da za ta kasance tare da kai. Ka sani ba fa soyayya kake yi ba, a'a bibiyar da kake yi. Ka zama kai ne mai yanke hukunci tare da jagorantarta da ƙarfin gwiwa, saboda mace tana girmama duk wani namijin da ya girmama kanshi. Doka ta biyar, kar ka sake ko da wasa ka nuna kishi akan duk wani abu da za ta yi, komai kankantar shi. Kishi halitta ne daga Allah amma yana da matsala ga maza, saboda idan kana da mugun kishi duk sanda mace take maka a hankali sai ya goshe, musamman ma idan baka aure ta ba. Ka yarda da kanka, sannan ka yarda da darajar kanka. Idan har tana son ta kasance tare da kai za ta zaɓe ka. Idan kuma ta ƙi, haƙuri yayin da ka ɗauki ƙafarka, hakan zai nuna mata cewa dama baka dogara da ita wurin baka farin ciki ba. Doka ta shida, kar ka kasance kullun kana available, don't be too available. Mata suna fadawa soyayya ne da irin mazan da ba su da wani buri wanda ya wuce su kai rayuwarsu zuwa ga wani mataki, ba wai mutumin da kullun jiran shigowar kiranta yake ba ko kuma sakonta. Idan ka ƙare da wannan bidiyon ka yi min like, sannan ka ajiye min comment akan ra'ayinka, sannan ka yi following dina, idan da dama ka yi sharing saboda abokananka su ma su gani su ƙaru. Allah ya sa mu dace.